Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jama'a masu albarka, sunana Muhammad Yusuf Ja'e. Jama'a masu albarka, muna masu farin cikin sanar da ku cewa mun buɗe muku wannan channel wato mai suna Minha Hausa TV. Wannan channel din za ta rika kawo muku karatu kyauta kasashen waje wato scholarship kamar irin yankin kamar nahiyar Afirka, Asia, Europe da sauransu. Don haka jama'a ku garzo zuwa wannan channel din domin koyon yadda za ku nemi karatu kyauta kasashen waje duka a faɗin duniya gabaki daya wato scholarship kenan. Jama'a kada ta kawo da surutu, zan haɗa ku da abokan aiki na domin su gabatar muku da kawunan su gabaki daya. Sunana Tijjani Sagir Tijjani. Murtala Abdullahi Adamu a tare da ku a wannan channel din. Ni ne Ismail Ali wanda zai kasance tare da ku a wannan channel din. Daga gaishe ni ne Usman Awwal wanda zai kasance tare da ku a wannan channel din. Ku ba da ganin dukkan muna karatu a kasashen waje, jama'a ku garzo zuwa ga wannan channel din domin koyon yadda za ku nemi makarantu a duniya gabaki daya. Don haka jama'a muna roƙon ku da ku danna mana alamar liking da kuma subscribing, sannan kuma ku danna mana ƙararruwa. Da zarar mun saki sabon bidiyo za a sanar da ku. Mun gode.